je aka mana alkawari yau kuma gashi an cika mana alkawari an kawo mana miliyan 1,500 mun gode sosai Allah ya saka kuma abin da suke nema Allah ya taimake mu Allah ya sa su samu muna ta su da addu'a idan da ta zo kuma yadda ta kawo amanan sako gaskiya mun ji dadi muna mata addu'a Allah ya kiyaye mata hanya Allah ya taimaka duka gaba daya muna mata godiya idan da ta kawo ma sosai ko ga kuma a gaishe mana da shi sosai muna godiya Allah ya bada rayuwa idi na idiyo alawo